Wato ainihin ku subribiɗa mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka. Barka yalla bai. Waye ya sace? Mai gida lokacin da ka baza magana akan Kohinoor. Lokacin da ka baza magana akan Kohinoor cewa duk wanda ya samu ga ladan da za a bashi shine kada ya amsa. Ta wajen wa? Shuaib cewa yayi sai ne ya turo sa. Wasu ma ya san shi kuma ma ya taba yin aiki wa Sakalain. Ba tambaye ka nake akan wata tawagar Pakistan ba. Shi dan Indiya ne. Ai ba Indiya ne kada zai yi wannan abin alajabi yalla bai. Kishin ƙasa kake ji akan haka? Akwai yalla bai. Zai tuntube mu da zarar lulun ya isa Indiya. Farashi ba. Dala miliyan 5. Yayi. Mu biya da ruwan kuɗin? Kwarai, a loda a mota a kai. Ta. Hamagon banza. Ku buɗe asusun banki mara suna Mauritius. Lolo na shigowa hannu a tura mishi ta banki. Kada ka buɗe bakinka. Ka je bankin ka buɗe asusun. Idan kun ji daɗin wannan ɗauka, kada ku manta, ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Kai kenan. Barka ne madam. Yalla bai. Za mu iya tura kudanen. Sai an jima. Kai wani wani irin hamaganci ne? Yalla bai ya tsere mana. Ya tsere? To dawa ke son kama shi. Biyan shi fa kawai za a yi a karɓar lolon. Shi kenan. Shuaib ya yi kokarin ya karɓa ta ƙarfi ne yalla bai. Sai kuma ya kasa. Yalla bai ko yarinya tare da shi. Idan kun ji daɗin wannan ɗauka, kada ku manta, ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Kai kenan. Hana yi sama. Akan me zan sheƙe ka? Akan kai ƙoƙarin kama ni ko domin kama ni mutum hudu kashar ka kawo? Ni fa na sace Kohinoor malam. Ka nuna min martabawa mana. Ka bi ko Kohinoor din ko Zafar ba zai taba rabuwa da kai ba. To shi kuma wannan Zafar din ina zan same shi? Wallahi ban sani ba. Yi magana. Zafar ba ya taba haduwa da kowa. To kenan Kohinoor din wa za ka miƙawa? Yi mun bayani. Ko da ka zama shekakke Zafar ba zai damu ba. Gul. Hamid Gul. Aikina shine mika Kohinoor din ga Hamid. Da kyau. Shi kuma yana zan same shi. Yi tunani. Gul ko kuma shekawa barzahu. Mun gaya maka. Bel Air. Kasar Prague. Bayo. Bel Air. Idan kun ji daɗin wannan ɗauka, kada ku manta, ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Kai kenan.